lallekawa nake kin san yanzu sai mutum ya je ya gama cin azabar rayuwarsa ya ce fa ne kina karyawa kwana ki ga su malam zangina su sa maka ido ka zo zaka gifta a ce ai gidan wace ce ai murza ce ai gidan malam Ibrahim ba a san ta yaya kai ce fa nan ka ba a sa maka rani a ciki sanninki ina baban ku yau naga sai ke kadai to wannan makaroni zaki bani mai si akwai makaroni mai si katan daya ba ni katan daya makaroni mai si a'a ashe akwai makwalin a jabare ni sai da ke a bani taliya IRS wannan na me a ban saki wannan ba RRS taliya zaki bani katan ɗaya RRS kwalin maya na ganshi yana bubudewa ne ko a yawwa sai ki bani indomie cherry zaki bani akwai tiyara to ba ni tiyara sachet ɗaya ba shi ban wannan din ban wannan ban tiyara sachet ɗaya ina wannan abin nan da ake sha wannan da azumin nan wata tana nan na manta sunanta wallahi ana nan a cikin sace take zuwa wacce a gidan masu kuɗi suke sa mata lemon tsami da kankara a wani irin kunun tsamiya ba ma hausa not too much kawo ba ni wannan abun ya dan yi nisa zan dauka an almajirin ya zo da kaina ba ni wancan gashi nan ki sa mun kwai miƙo min dunkule katan miƙo min dunkulan can samun su dikin sa a leda sai ki bani wannan dan Allah wai abin nan ne yake kwanta min a'a duk na sa dunkulan bayan tiyara wani ba ni kwai kiret 8 kawo wannan din ce fa ne nake yi isauri ki dinga hanzarta kina kai ni abin nan fa ba fa kyauta za a bani ba bashi ba wata tsiya ba amma mutum yana sauri yayi ya gama bana wannan ba ni da kuɗin da zan iya biya ƙarya ma nake yawa ban kuskus ga kuskus tan ba ni pieces 4 kawai zaki bani 4 isauri kuskus fa kin sa Allah sarki baiwar Allah komai ta hada mini alhamdulillah yau wa dan kira almajiri yazo ya dauka dan tsaya ba layi ake bi bane tsaya to mu gama fita dan kirawo almajiri yazo ya dauka ko zaka iya dauka wa'annan kayan dan daukan mana su dauki ina kudin fa kudin me ba a miki bayani ba a'a na fa yi musu bayani na ce mata gobe zan zo in kawo mata kudin nan fans ina za su samu yau da daddare bankin ya hallara fa gobe kawai zan zo in kawo miki kudin ki ba fa kyauta bane ba har zaki ce wani to ko me kin sani to umma ku ba ta nan waye bai san na unguwan nan ba ko bako ne yazo ya san murja ko zan gudu ne ko san dan saboda wannan yan tsirarin kayan zan bar garin ne dan nazo tun bashi iya an jima ne za a sa wallahi karki damu ko na sun kai na 100 nawa ne fans ɗina za su tura miki kuɗin ki an jima kaɗan za a sa miki kuɗin ki to ce fa